na cikin zuciya da zafi rayuwa ta zama banza rayuwa ta zama banza wasu yakin bani da wuri komini nake yi na gaza sauri kowace na kalla ke nake gani masoyiya ya gaza. To jama'a, ina maza ina mata, gafa dama ta samu ga waɗanda suke so su fito a fina-finai. Wannan series da za a fara mai suna waiwayo yana neman wato jarumai maza ko mata wanda suka iya ƙwarewa wajen ɓangaren kuka da kuma yin abin ban tausayi. Saboda haka wannan damar ku ce.